Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri ne da muke kawo masu sauraro hudubar Juma'a daga masallatai daban-daban domin sanar da al'umma yadda huduba ta kasance a masallatan jihar Kano. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa zan kasance da ku a cikin shirin, inda a yau za mu fara da masallacin Masjidis Sahabati ar-Rasul wadda take a Sharaɗa NNDC Quarters, wanda limamin masallacin Malam Usman ya yi hudubarsa akan matasa. Ga yadda hudubar tasa ta kasance. Hudubar ta yi magana ne akan matasa, matsalolinsu da ake fama da su, saboda ta yi magana a kai ne saboda ya gabata 'yan unguwa sun taru sun yi magana a kai yaya za a yi a shawo kan matsaloli da ake samu gurin matasa. An tattauna nan, to shi yasa yanzu ma sai na bintuno shi kaɗan, ba duk abin da muka tattauna ba na jefa a ciki, saboda suna ji kila zai musu amfani, kuma wani ma wanda ya ji din zai masa amfani. Su matasan nan dai gabaki ɗaya 'ya'yanmu ne da jikokinmu da kuma kannanmu. Abin da suke dinnan baya yi wa kowa daɗi, waɗanda suke kenan, amma akwai salihan matasa zaka ga cewa sun duma masu shekaru salihanci, ba sa komai, kuma mutane ne na Allah na gari. Amma wanda ya san yana yin wani abu da yake addabar al'umma, to shi ake magana yaya za a yi ya zo a haɗu a tafi ya gyaru, saboda gyaruwarsa gyaruwar al'umma ce gabaki ɗaya, saboda matasan nan su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan aka ce waɗanda suke biyo su suka same su a wannan tafarkin da suke kai, to abin ya daɗa babu da makoma. Amma idan aka samu gyaruwarsu suka kimtsu, to wanda za su biyo su dole su gyaru, saboda su ne masu koya musu komai, a gurinsu suke koyan dukkanin abubuwa. Wani imitatin duk da yaro zai da na gabansa yake bai cika yi da manya ba, manya ba su dame su ba. Kuma sannan abin da yana damun mu, yana damun shugabanninmu, sarakunanmu da dukkanin masu hankali. Rashin zaman lafiya yana damun mu, kuma taɓarɓarewa ta harkar tarbiyyar nan da shaye-shaye da ɗauke-ɗauke da soke-soke da kashe-kashe ba wanda baya taɓawa. Saboda haka a matsayin mu na musulmi, yan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya, ba za mu so a ce 'ya'yan nan namu su suke wannan a cikin al'umma ba. Dole ne a samar da hanya wacce za ta samar da mafita wajen a zama ɗaya da su ma su zama mutane na Allah nagari, saboda nagari shine abin alfahari ko ina. Kuma idan ba su zama nagari ɗin mu mun faɗi, saboda abokan zaman mu na ƙasa suna ganin mu cewa dama ba mu san komai ba, suka zo kuma gashi ba karatu suke ba komai ba, sai shirme na bayan su suka biyo. Ai kaga yankin namu ya mutu, wanda ba ma fatan haka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sarrafa mu da zukatansu, su riƙa yadda da abin da ake gaya musu, sai amfani da shi, kuma ya sauko da su daga inda suka taka ɗinnan, ya zamana suna yin abubuwa da suka dace ba wanda ba su dace ba. Maimakon rashin jin nauyin wani ko kunyar wani, su zama suna jin nauyi ko suna jin kunya na iyayensu da maƙotansu da 'yan uwansu da dukkanin wanda ya kamata. Idan aka samu haka, shikenan al'umma ta gyaru. Da fatan Allah zai taimake mu, Allah ya mana jagora, kai ma Allah ya ƙara ma ɗaukaka a gurin da kake, cibiyar taku Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya kare mu ga duka abin ƙi, abubuwa na alheri da muke fata da kuke muna fata mu mutanen jiha da ƙasa da duniya, Allah ka tabbatar mu da alherinsa. An saurari Malam Usman, limamin masallacin Juma'a na Masjidis Sahabati ar-Rasul da ke unguwar Sharaɗa NNDC. Sai kuma limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa Sheikh Malam Albaharu, ga yadda hudubar tasa ta kasance. Yawa mun yi huduba akan cewar 'yan kasuwa wato siwa Allah, siwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, su rage farashi kan abubuwan da ake siyarwa, musamman a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano. Kullum ana samun dala tana yiwu ƙasa tana saukowa, to amma su kuma suna ƙara farashi akan abubuwan siyarwarsu, to wannan bisa mahanga ta addinin musulunci bai kamata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ina cewa idan kun sauwaƙa wa halitta ta, ni ma zan sauwaƙa muku. Duk wanda ya tsananta wa halitta ta, to ni ma ya sani ranar gobe alkiyama zan tsananta masa. Saboda haka su bar gani suna ta samun kuɗi, suna wari gida yadda suke so, to mutukar ba su sassauci ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sani su ma akwai ranar da ubangiji subhanahu wata'ala zai kama su da fushinsa saboda ba su sauwaka
wa halittar Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka mun yi kira ga 'yan kasuwa da su sauke wato wannan farashi da suke tsananta wa al'umma musamman na kayan abinci. Limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa kenan Sheikh Malam Albaharu. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na daga masallatanmu. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 0912164474 a madadin sashen addinin musulunci na Dala 360 karkashin jagorancin Basma Abubakar Yankaba. Sunana Umar Ishaq Umar Shaɗa nake cewa bissalam.